ka amince wannan wata na Muharram wata ne mai albarka, wata ne da ake son yawaita azumin nafila a cikinsa. Idan mutum an tambaye manzon rahama, ko manzon rahama na cewa kawai da zuwa cikin sai Muslim cewa mafificin azumi bayan azumin Ramadana shine azumi fi shahrul Muharram, a cikin watan Allah mai alhorma. Ga wannan wata mai albarka ana son yawaita azumi a ciki. Idan ba ka iyawa ko kuwa dalilai sun hana, to kakkai da kwana biyu cikinsu su kuce maka. Ranar 9 da 10, ranar Tasu'a da Ashura, yau kaji 4 saura kusan kwana 5 ko 6. Don haka wasu lokuta ne masu albarka da Allah cikin falalarsa, Allah mun gode masa, yaka maimaita mana su a cikin shekara. Kaga an ƙare kwana 10 na Zulhijja, waɗannan kwana 10 na harko masu albarka. Allah saboda tausayawarsa da nuhin sa da alkhairi ga al'umman manzon rahama, kuma sai ya samu su wanga wata sabo na Muharram shine mafificin wata da ya kamata a yi azumin nafila a cikinsa. Kaga zahirinsa har ya yi Shaban, tunda manzon rahama ce mafificin abin nan azumi shine bayan azumin Ramadana yin azumi a cikin watan Muharram. Kaga ba ƙaramin abin nan ne ba. To in mutum bai samu dawa sai Tasu'a da Ashura, ma'ana 9 da 10. Wanda ya azumin Ashura an karkare mashi zunubinsa da ya wuce na wacan shekara. Shi Tasu'a ya tabbata cikin sai Muslim a hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya yi niyyar, ya ce in shekara ta zo, to an ce mai Rasulullah ana mawafaka da Yahudu bayan azumin Ashura, ya ce insha Allah shekara mai zuwa za mu yi Tasu'a don saba ma. Amma cewa 11 ga wata, hadisin da ya zo na 11 ga wata cewa in ba ka yi 9 ka yi 10 ka yi 11, to wannan hadisi bai inganta ba. Imam Ahmad ya roto shi. Haka abin da ya inganta azumin Tasu'a da Ashura, ma'ana akan kebewa. Amma umuman ma'ana a gamgame, to wannan wata ana son ka yawaita yin azumin nafila. Kuma ku sani yan uwa, babu abin da ya kai azumi. An tambayi manzo rahama, wani ya ce ka abin gana ga wani abu, ce alaika bisawm wa inna la mathala, na wuri ka da azumi, babu irinsa. Ba wanda ya san ladan mai azumi sai Allah. Ba masu rubuta lada ba su iya rubuta lada azumi, ya yi ƙarhinsu. Raƙibu da Atidu ba su iya rubuta lada azumi. Allah na ce cikin hadisi kudusi, wa ana ajizi bi alhassanatu bi ashri amsalha illa as-sawm fa innahu li wa ana ajizi bi. Ce aikin kwarai ana lunka shi karanci sau 10 zuwa 700, amma banda azumi, in ji Allah. Azumi naune ni zan saka mai shi da shi. To abinda Allah shi ɗaya sallah da abu, to kaga kuma alhamdulillah yanzu ana cikin ruwa, ba irin zahi haka da abubuwa, kaga wata ganima ce kamar lokacin sanyi. To haka yanzu damana ce, kana azumi ma sai ka ji kawai ba kai saboda yanayi na ni'ima. Haka dai ina kwadaitar da kaina da yan uwa ga cin gajiyar wannan wata
haka ya kai ta tahiya kaji yanzu ana kwana 4 da an dawo zai gaji ana 10 ana shikenan sai karewa haka shi musulmi yana kokari ya ci gajiyar damar da Allah ya bashi saboda dama kuciwa ta kai haka kuma da waya dama ta kuce da waya a sake samu wata damar haka Allah subhanahu ta'ala ya karfafa mu akan da'arsa Allah ya ba mu sibati Allah ya datar da mu da tsayuwa ga bauta masa wanda ya ce kuma ya sa mu yi shi don shi tsuntsa ya datar da mu ga azumi ba ya cutar da kowa kuma kowa na yi azumi da mai hali da wanda bai da hali kowa na yi azumi kuma kawai da ni ce ga irin lokaci da muke ciki mai albarka lokacin da damana ta kakkama kai tsaye sai ka ji ruwa ga sunan Allah ya ƙara sa mana albarka ga wannan damana